Labarai da muke samu da dumi-dumi sun bayyana cewa an yi juyin mulki a kasar Gini Bisau inda shugaban kasar Umaru Sisiko Embalo ya bayyana cewa an kama shi a fadar gwamnatin kasar, lamarin da ya haifar da rudani da tashin hankali a kasar wacce take shan fama da rikicin siyasa da juyin mulki. Juyin mulkin ya biyo bayan zaben shugaban kasa da majalisar dokoki da aka gudanar ranar 23 ga watan Nuwamban shekarar nan, inda Embalo da abokin hamayyarsa Fernando Diaz suka yi ikirarin samun nasarar. Mazauna yankunan da ke makwabtaka da fadar shugaban kasa da kuma ofishin hukumar zaɓe sun ce tun da sanyin safiya suka fara jin harbe-harben bindiga, inda suka gudu daga wajen saboda tsira da rayukansu. Babu dai wanda ya san inda aka kai shugaban kasar, inda sojoji da suka yi ikirarin karɓar mulkin suka sanar da sabbin matakai da dokoki a kasar da suka hada da rufe kan iyakokin kasar da kuma hana watsa wasu shirye-shirye a kafafen yada labarai. Haka kuma an kama wasu manyan jami'an gwamnatin da suka hada da shugaban rundunar sojoji da mataimakinsa da kuma ministan harkokin cikin gida. Masu sharhi sun ce wannan rikici ya nuna yadda kasar ta Gini Bisau ke cikin rashin kwanciyar hankali, kasancewar kasar ta sha fama da juyin mulki tun bayan samun 'yancin kai. Al'ummar ƙasa da ƙasa na ci gaba da sa ido kan wannan lamari tare da kira da tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayukan al'umma. Sai dai ana bayyana damuwa kan yadda ake yawan samun juye-juyen mulki a ƙasashen nahiyar Afirka, abin da yake sa ayar tambaya kan irin demokuraɗiyyar da ake samarwa al'umma. Al-Amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.